Hai, Ubangiji Allah ya sanya mana alheri. Allah ya sanya mana alheri. Buran bagi baba. An ba ma amarya. Allah ya sanya alheri. Na amarya. Amarya muke bukata gani. Ya. Ina amaryar. Ango ta kai mu diga. Ba yana gine ango wannan. Ta kai mu da ji. Tana ciki. Kar ku shiga ciki. Da fito da Allah, wani ne buɗa an ba wa amarya. Ɗan bakin ciki sai su mun sarki ka karɓa wallahi. Wallahi an ba mu. Ɗan bakin ciki sai su mun. An wazi ya yi mana. Shaɗau. Fara bidiyo. Ango. Ya kuma ka je. Ya kuma ka je. Ni muku hoto. Wani ina yake yi a mu ganta. Ai wata ta fito wani. Wani aka kicin ki ba. Irin da nisa. Kai. Abu da hanya ta Video. Kai. Hawa me haka ne? Gabara. Gabara, amarya jiyo. Ango za a ma hoto. Ɗan gyara. Ta juyo. Jiyowa za ta yi. Ta juyo ku kallo nan mana. Nan za ku jiyo. Kan ka tura ni kan tukunya. Dan damuna. Kaga. Kara ba da kan sai. Ka ba dan ka. Allah ya gabara ta dalla. Mun iya gaba da hankali. Allah ya gabara ta dalla. Mu aure ya gaba. Idan Allah ki saki hannun kuma. Kai, wallahi ku yi dace sarki. Dan kallo nan. Sarki sai ba. Kaga dan Allah ku gafara. Sai ba. Kada za ka mata. Kin ga kidan da yake kan ki budoke ku a hoto. Kai. Allah ya ba to bai ba. Dan ga. Ni ne dan da wani hoto. Sarki. Amarya.